تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ولا حول ولا قوة إلا بالله وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Daga bakin shugaban tsare-tsare gudanarwa na wannan kungiya mai albarka wato Tijjani Adam TJ unguwa uku. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka da fatan mun tashi lafiya a cikin wannan rana ta Hausa wacce take 26 ga watan 8. Rana ce wacce muka ta lakabi da haɗin kanmu shi. Daga bakin Tijjani Adam kai tsaye za mu tafi abin da ya tara mu a wannan kungiya mai albarka ko kuma wannan taro na wannan rana mai albarka, ranar da babu wani yare da yake da irin wannan rana a Najeriya. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a assalamu alaikum. Ni magana Abdullahi wanda nake shugabanci wannan kungiya mai albarka. Alhamdulillah. Game da wannan kungiya mai albarka wanda Allah ya yi yau muke taro domin ranar Hausa. Wannan rana ba wai biki muke ba, rana ne na jajintawa ga juna game da al'amuran da suke damun mu Hausawa. Kuma dama idan aka ce Bahaushe akwai abubuwa da dama wanda insha Allah nan gaba za mu zo mu tattauna a kansa. Amma yanzu game da ita wannan kungiyar, dama ita kungiya ana yin ta ne domin mai amfanar kai. Da inda aka ga kungiya to akwai wani matsala da ya faru wanda ake ganin cewa yana da muhimmanci a zo a magance. Inda ba matsala to kungiya ba ta da amfani. Kuma dukan mu mun san cewa Bahaushe a yanzu yana cikin tasku da matsala wanda waɗansu suka sa shi, wani kuma gangancinsa da sakacinsa ya kasance ya shiga wannan matsalar ta ƙuntata mai da ake. To wannan dalilin ya sa kusan shekara 4 da rabi, wato watan 16 ga watan 2 na 2021 muka haɗu muka kafa wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiya Hausawan Najeriya. Duk da dai a farko mun sa mata suna ƙungiyar musulman Hausawan Najeriya, to sai muka ga cewa ita Hausa tana da faɗi, ta ƙunshi waɗanda ma har ba musulmai ba da wanda kuma suke Kristan da sauransu. Muka cewa to bari mu yi adjusting. Duk da dai wannan manufar mu tana nan. Manufar shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ka ga me mara aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisani fa in lam yastati fa bi qalbi fa zalika al-iman. To sai muka ga insha Allah za a sami mafita, wanda wannan matsalar kusan kowa ya sani. akan cewa Bahaushe wanda ma ya musulunta akan ce mai ba maguji, ko kuma a ce yanzu ba ma Hausa, sai a haɗa Hausa da wata ƙabila, wanda mu abin da muke cewa aƙalla a nan Najeriya bayani ya tabbatar, bincike ya tabbatar cewa akwai Hausawa a Najeriya kaɗai sama da miliyan 70. Akwai kuma waɗanda suke magana da yawu da Hausa a Afirka sama da miliyan 200. To wannan sai muka ga cewa kuma a wannan yawan namu na mutane sama da miliyan 70 ko miliyan 200 wanda suke magana da Hausa, kuma Hausa tana daga cikin mai kabila ta 11 a duniya wanda mutane suke magana a kanta. Amma still sai ake kuma duk da haka ake cewa babu Bahaushe, yanzu ba cikakken Bahaushe. To mu kuma da muke Hausa sai abin yake damun mu, muke jin takaici na cewa ya za a ce ba Bahaushe bayan kuma mun san ba mu da wata kabila sai Hausa. To me zai hana mu zo mu tunkari wannan matsalar na kore wannan samuwar Bahaushe da ake yi, a ce yanzu ba Bahaushe.
akwai kabila wanda take mai 100,000 mai 200,000 mai miliyan ɗaya tana alfahari da kanta kuma ba wanda ya sai zo ya ce babu ita. To me yasa sai bahaushe? Sai baka ga gaskiya akwai abin da ya kamata mu a dunkule domin mu tunkari matsalar. Kuma alhamdulillahi a kokarin da muka yi daga shekaru da muka fara na shekarar da na faɗa 16 ga watan biyu na 2021 zuwa yau, da wuya kuma wani ya hau mambari ko kuma ya yi buɗe wani shafi ya ce yanzu ba bahaushe, saboda hausawan sun taso sun nuna suna nan. Akwai wani wanda ya bani bayani samuwar bahaushe da kuma maguzantar da bahaushe, sai kuma me magana wannan ta'addancin da yake faruwa, wanda za ka ga abubuwan da ake za a iya kashe bahaushe ɗaya a kudu sai a yi magana, amma a kashe 10 a arewa ba za a yi magana ba. To me dalili? Kun ga da matsala, to dole sai mun tashi mun tinkara matsala. To wannan yana daga cikin dalilin muka kafa wannan kungiyar, kuma alhamdulillahi daga lokacin mun yi ayyuka da dama. Mun bude fejika, wanda a cikin fejikan da muka bude muna yada manufofinmu. Mun samu wajen akalla sai da fejin mu ya kai kusan mutane 280 waɗanda in mai postin a social media suna gani. Bayan wannan mun je gidan marayu a nan Kano, mun je mun kai musu tallafi a nan Kano. Bayan wannan kuma mun yi taro inda muka kaddamar da kungiyar a garin Gezawa a watan 8 ga watan 17 ga watan 8 na 2022 da 21 muka kaddamar da wannan kungiya a garin Gezawa. Kuma sai muka zo muka 22 ga watan 7 na 2022 muka mata rijista da hukumar Najeriya ta zamanto wanda da CAC kenan, wanda ta zamanto kungiya wanda take da daidai da kowace kungiya a Najeriya. Amma gaban doka duk matsayinsu ɗaya, sai dai a ce wannan tafi wani ƙarfi, amma a gaban doka duk ɗaya ne. To bayan wannan a wannan shekarar da mun samu mun je kai tallafi garin kayan sawa da kuma abinan da kuɗi, mun raba musu domin mu jajanta musu game da abin da ya faru da su. Bayan wannan kuma mun je garin abinan shekara ta 2024 mun je garin Kankara, nan ma mun je mun kai mai ziyara mun gaishe shi. Kuma akwai waɗansu ɗaiɗaikun mutane da muke bibiya, muke kai musu ziyara, muke jinjina musu, kuma muke neman gudunmawarsu a wannan tafiyar mai albarka. Wannan shine dai dalilan da ya sa muka kafa wannan ƙungiya. Ɗaiɗaikun abubuwa wanda saboda lokaci ba lalle ne mu bi su ɗaya bayan ɗaya ba, to amma wannan su ne dai a takaice. Jama'a assalamu alaikum. Ƙungiya mai albarka da kuma mai irin aikace-aikacen da take da kuma mai wanda za ta yi a nan zuwa nan gaba. Hakika na san cewar mai bakin shi akwai maganganu da yawa wanda mai wannan ƙungiya take fuskanta, kama daga zahiri zuwa a social media, duk da shi ma mai zahiri ne amma ba kamar me wanda ake fuskanta ba ido da ido, wanda me a ƙarƙashin haka akwai ƙalubale da yawa wanda na san zuwa gaba zai iya fito da su wanda muke fuskanta a ɗaiɗaikunmu a cikin rayuwa, a gida ne, a unguwa ne, a kasuwa ne, a wajen aiki. Akwai irin wannan abin da zai fuskanta. Yau idan aka tashi yin zagi sai dai a ce bahaushe kaza, malam bahaushe kaza. Na'am, magana kake? Na'am.
akwai wani bare-bari da muke tare da shi, mahaifinsa bare-bari ne, mahaifiyarsa bare-bari ce, amma me bai iya yaransa ba kwata-kwata. Sau da yawa irin mutanen nan ne masu surutu, idan ya zo yana surutu sai ya dinga cewa mu hausawa, sai na ce mai karya kake, kai ba bahaushe bane ba, sai na tsiye shi tukunna me sai ya ce ya ji shi ba bahaushe bane ba, amma me inda za a yi magana sai ya ce mu hausawa. To don haka me yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu hausawa ya kasance mun jajirce a kai shine me mu zamanto mai jakadu na gari, muna kare kabilan mu a kowanne fanni, a kowanne hali. Da bayan jawabi na shugaba kan da cika da surutu, za mu saurari mai waƙe daga ko kuma waƙa daga bakin mai ɗaya daga cikin mawaƙanmu na wannan ƙungiya mai albarka wanda muke tare da shi a halin yanzu. Ina za ka je dawo, kai ne za ka zo kai mana waƙa a halin yanzu. Aliyu Madaki. Yare na shi ne Hausa, ƙabila ta ce Hausa, Hausar mu ta yi nisa, ta cinye 'yan ƙasa, ta zaga ƙasa-ƙasa, ta shiga ko'ina ka je akwai Hausa. Na ɗau da ko ba wai na kaya ba, na ga zai da ba gazawa ba, na ɗauki sakon ƙungiya ta Hausawa mutanen Najeriya. Masu asali da addini ba tambaya, masu wuri kawai ce kuma har juriya, masu Muhammadu rumfa da sarki tsamiya, masu zumunci ga amana ga gaskiya. Mage da kare kuma halma da fauna, kiyashi da shasha kuma har da sauna, kowace kura suka ɗebo sai ba haushe, kudanci ba mu tsira ba, arewaci ba mu tsira ba. Ku nema wa kanku dama daga ku yan gwagwarmaya, tafiyar ba da dama cikin ta da nasara ma. Hausawan duniya tsaya kan gaskiya, kungiyar taimamaya Hausawan Najeriya. Bahaushiya ce na kanyar da ke bayar da tarbiya, kira mun ɗan iya ko baya so zai tsaya. Gaskiya ce ban iya har zaki mai gaskiya, ba su kusanto ziyara ba makusanciya. Hausa tumbin giwa ko da me ka zo ma an fika, mun har haɗe kawunan muga baki ɗaya, mun zamto ɗaya Hausawa ba wariya, ba har haɗa kawunan mu zumunci daga duniya. Ƙungiyar Hausawan Najeriya ta ce Hausawa ku farka, Abdullahi ne zakin da ya kira, shi azzakin da ya kira, Bahaushe bar shirme da hira, yan gwagwarmaya karku haƙura. Ƙungiyar Hausawan Najeriya, Aliyu Bashir ne na rubuta na tsara Hausawan Najeriya.
kabila ta ce hausa hausar mu ta yi nisa ta cinye 'yan ƙasa ta zaga ƙasa ta shishiga ko'ina ka je akwai hausa. duk da me karancin shekarun da yake fama da shi to amma me dama haka muke so ya kasance me shine za a daɗe ana yi amma in ya kasance ka zo ka samu 'yan shekara 70 80 75 wani shekara uku zai yi yaku na hausawa marhaba barkanmu da halittar wannan guri mai albarka a wannan rana ta ranar hausawa na duniya. Muna godiya da shugabanni na wannan kungiya, muna kuma ƙara godiya ga 'yan uwa membobi na wannan kungiya da kuma al'ummar hausawan duniya gaba daya. Ina so na dan ja mana ko na dan bamu haske akan abin da muke kiransa asalinka tushenka kuma shine kai. Duk mutumin da ba shi da asali to babu shi, ba a maganarsa. Hausawa muna da ɗimbin tarihi kusan shekaru dubunnai. Idan zan ɗauki abun a takaice ba sai na zurfafa ba saboda tarihin yana da girma, amma dai ina kira da shugabannin wannan kungiya musamman ciyaman da dukkan kungiyoyi waɗanda suke ƙarƙashin wannan kungiya ta Najeriya gabaki ɗaya musamman ta jihar Kano. Ina kira da gwamnatin jihar Kano da masarautu na jihar Kano. Ina kira da masu kuɗi 'yan kasuwa na wannan gari mai albarka jihar Kano. Akwai gida na ɗan Hausa, daga jin sunan kun san na Bahaushe ne, ɗan Hausa. Wannan gida shine gida na farko a jihar Kano wanda turawa suka fara zama. Gida ne wanda yake da ɗimbin tarihi a duniya gaba ɗaya. Shine gidan da duk wani abu na al'ada wala na zahiri ko kuma na rubutu shine ake samunsa na Bahaushe a wannan gida. Kusan zan gaya muku duk Afirka babu ma'ajiyin tarihin Bahaushe da yake da wannan daraja irin ta wannan gida na dan Hausa. Amma lokacin da ko in ce sakaki irin na mutanenmu na yanzu, lokacin da gidan ya fara samun matsala an ta kokari a nusashe da gwamnati, a nusashe da masarautu abin da yake faruwa a wannan gida. Mu sani namu shine namu, kuma duk wanda ya bar gida, gida ya bar shi. Muna cikin kalubale, akwai kalubalayi da yawa a kanmu. Bikin da aka hana sai na ƙauyawa ne, in ana cewa shiga banza ne a gyara mana, a kawo gyara mana. Inda gaske ne ana yin abin da bai dace ba, amma mai isa ba za a kawo gyara ba sai a ce a rushe gaba ɗaya. So alhamdulillah mun fito mun nuna yatsa akan wannan al'amari daidai gwargwado. Yan uwa Hausawa sun fito sun yi Allah wadare da wannan abun, kuma da alama an ɗan ji kokenmu kuma an tabbatar da cewa Hausawa suna nan kuma akwai haɗin kai. A duk lokacin da muka tashi muna wani motsi za a nuna mana mu kowane al'umma an yadda ta haɗe kanta, an yadda cewa haɗin kan al'umma shine ci gaban al'umma, amma ba a yadda Bahaushe ya haɗe kansa ba sai a ce fitina ya kawo. Ina fatan za ku gane me suke nufi. A duk inda aka ce
haɗin kai ya faru a duniya, to wanda yana tabbatar muku ci gaba ya haɗu, ci gaba ya samu. Ko mahaukata ne suka haɗe kai, to akwai alamun ci gaba. Barantana mutane masu hankali, a ce bahaushe in ya haɗe kai fitina ne, me ake nufi? So wannan abu ne babba. Abu na gaba, ni Hamisu Sheshe ina kira da dukkan wani bahaushe da yake Najeriya ko arewacin Najeriya. Farko mu dama mutane ne jarumai, mu sojojin kanmu ne, domin tun kafin zuwan Bature ya zo da shirin kasuwanci, amma leƙen asiri ya zo. Ina ƙara faɗa, leƙen asiri ya zo lokacin da ya zo ya tarar da Hausawa ya koma ya da shirin yaƙi, ya zo da sojoji 800. A wannan lokacin mafarauta ne da mu, mafarauta su ne sojojinmu, su ne suka tunkari wa'annan sojoji, aka yi ta ɗauki ba daɗi domin kare garuruwan Hausawa da al'ummar Hausawa. Hakan ne ya sa har turawa suka zo suka yi abin da suka yi, suka kafa sansanin sto. Ashe bahaushe tun tale dama jarumi ne. Ina kira da Hausawa yanzu, iyayenmu kakanninmu na baya, ku tashi ku gane abubuwan da suke faruwa na rashin tsaro yanzu a arewacin Najeriya shine babu yanda za a ce mutane su zauna kawai a dinga kashe su, ko kuma a dinga ɗiban su ana cin zarafin su, ana musu taɗe da sauransu ba tare da sun kare kansu ba. Musulunci bai ce haka ba, wannan saban Allah ne kai tsaye muke yi. Muna danganta abun da Allah, Allah shine ya kawo, amma fa Allah ya ce mu kare kanmu. Kare kai ma jihadi ne. Abubuwanku na farauta da yanda yake a al'ada, muna da abubuwa da yawa, dole ne me za mu haƙura da shi. A gaba za mu gayyato me Malam Mubarak Mutawakkil, shi ma zai zo zai yi mana jawabi akan juyin mai gabatarwa ya ce Mubarak Mutawakkil, sai dai ta waige ina zan samu takwara ta da waye ga ashe dai ni ne Mubarak Mutawakkil. Mai gabatarwa ya yi kuskure. Mubarak makwalla, da inda ka ji makwalla a duniya ka san gari ne na Hausawa ko unguwa ce ta Hausawa insha Allah ta'ala. So sunana Mubarak Dan Juma makwalla ko Mubarak Muhammad Thani makwalla, din ni ne insha Allah ta'ala. Ana wahid fil alam kullah, duk duniya ni kadai ne. Ko kun taba jin tafarana in kasar Hausa yadda duk wanda ya rabe ta baya jin da dai zai iya dan muskutawa zuwa ga watanta dan ya rayu. Duk wanda ya rabe Hausa burinsa kullun shine ya narke, ya baje, ya saje da waɗanda suke ɗan asali na lokaci da shi. Ƙasar Hausa fil azal ƙasa ce da take wayayya cikin wayewar jagoranci wanda yake mai tsarki. Maganar addini kam, ƙasar Hausa cibiya ce ta addinin Islama a kudancin Sahara, wanda samuwar manyan jami'o'in musulunci na 'yan doto da gobarau a ƙasar Katsina shaida ce akan tabbatar da haka. Duk da kasancewar akwai mabiya wasu addinai nan da can a ƙasar ta Hausa, amma dangane da musulunci kam, shehu da kansa ya tabbatar da wanzuwar addinin musulunci da tumbatsarsa kafin shi da mahaifansa su zo ƙasar ta Hausa. Da haka magana cewa su suka kawo bahaushe musulunci ko kuma su suka reni bahaushe da ma'ana suka yi mai renon addinin da har ya san kansa a matsayin musulmi, wannan magana ce kuskure ne daga wasu ma'abota son zuciya da suke da alaka da ainihin karanta da tarihin bahaushe da kuma ainihin asalin addininsa. Sai Usman bin Fodiyo da kansa ya tabbatar da wanzuwar addinin musulunci da tumbatsarsa kafin shi da mahaifansu su zo kasar ta Hausa cikin cewarsa
Sheikh Ahmad Baba a Timbuktu 1556 ya faɗa a wani littafi nasa shahararre na tarihi da ake ce masa al-kashaf wal bayan li asnaf majlubi Sudan. Babban littafi ne wanda duk wanda yake da tu'ammali ko yake da alaka da ainihin tarihin yammacin Afirka ya san da wannan littafin da nake magana a kansa. Sheikh Ahmad Baba, kamar yadda Sheikh Usman bin Fodiyo ya nagalto, ya ce a cikin wannan littafi sa anna balad Borno wa Kano wa Katsina wa Songhai wa ba'd zakzak bilad al-Islam. Cewa Ahmad Baba da kansa ya faɗa a littafinsa, wanda Ahmad Baba ya rayu shekara 200 kafin Sheikh Usman bin Fodiyo, Allah ji rai ko Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Musulunci ya wanzu a ƙasar Kano da ƙasar Katsina da Borno da kuma Songhai da kuma wani yanki na ainihin Zazzau. Akwai musulunci tun a wannan lokacin. Sannan Sheikh Ahmad Baba ya kara da cewa walakin bi qurbi kullum minha biladun fiha kafara. Amma kasancewar Kano ƙasa ce ta musulunci, kasancewar Katsina ƙasa ce ta musulunci, kasancewar Zazzau ƙasa ce ta musulunci, hakan bai hana a gefen kowane gari kuma a samu 'yan ɗaiɗaikun ƙauyuka na waɗanda ba su karɓi musuluncin ba, kamar dai yadda muke rayuwa a yanzu. Da haka maganar masu cewa wai Fulani su suka kawo ma Bahaushe musulunci, ƙaryarsu ta sha ƙarya ta yadda uban Fulanin ya ƙaryata su da kansa a cikin littafin da babu wanda ya isa musu cewa na sani. Wannan kenan ta fasashen musulunci. Sannan har wayo shi kansa shehu ya tabbatar da kafin shi da mahaifansa sarakunan kasar Hausa ma musulmi ne. Ba wai magana ce ake ta cewa wa'incan ne musulmi, wa'incan musulmi, a'a hedikwata ba musulmi bane. A da kansa shehu ya tabbatar da cewa sarakunan kasar Hausa tun fil azal sarakuna ne na ainihin musulmi, kuma bayan musulmi ma malamai ne dakka na musulunci. Muka ce malami ko malamai dakka muna nihin malamai na hakika waɗanda a kowane fanni na addinin musulunci kowane sashi za su iya tsayawa kuma su yi magana kuma duniya ilimi ta saurare su. Ya karanta ko wace ya faɗa a wani littafi da muka karanta nasu tambihul ikhwan ala ahwali ardi Sudan, shafi na 18, wanda ya kama fasali na 5 da na ainihin 6. Ya kawo wata wasiƙa ko wata wasiya guda biyu ta Imam Suyuti da kuma Abdulrahman al-Maghili, wanda shehun ya kawo cewa waɗannan wasiyu ne zuwa ga sarakunan Kano da kuma ainihin sarakunan Katsina na wannan lokaci, Sarki Ibrahim da kuma Sarki Muhammadu Rumfa. Allah ya ji kansu, Ubangiji ya sanyaya makwancinsu. Wasikar ban kawo ta a nan gurin cikin wannan makala ba, amma wanda yake ma ila zalik ta koma Shi'a da dukkanin rabe-rabenta za a ga sun haɗe kai akan Sheikh Usman bin Fodiyo. Kun lura da wannan? Kun lura da wannan? Dukkan su ba wanda ke son a faɗi kuskure ɗaya na Sheikh Usman bin Fodiyo. Sun fifita kabilancinsu akan me? Akan addininsu. To don haka tunda magana ce ake ta addini, kuma mu ƴaƴa ne da Allah ya taimake mu ya dan haska mana wani bangare na ilimin addini muka karanta a tarihance muka gano, to dole ne kuma mu faɗa. Dan wannan karamdu wannan kau da kai da malam Bahaushe yake ta yi a da, to Allah ya saka mu wani baya da alkhairi. Mu kam sai dai in ba mu gani ba. Aqidar Shehu Ash'ari ne, a mazhaba Shehu Maliki ne, kuma mujtahidi. In ka karanta littafin sa Hidayatul zai ka bai ma'ana wannan littafi zai bayyana maka haka. Sannan shehu sufi ne, kuma sufi ba irin kaman sufi ba, sufi ne majazubi. Ma'ana aka ce sufi majazubi wanda suke da da'awa ta ainihin hululi da kuma ainihin wahdatul wujud. In ka karanta littafansa zaka iske ire-iren wa'annan maganganun masu yawa, wanda ya kai a ce 'yan izala da 'yan salafiyya sun fitta shi ma daga da'irar musulunci kamar yadda suka yi ainihin iyaye da kakanninmu. Allah ya sa mun gane wannan. Ba ku gane ba. Sun iske iyayenmu suna addinin musulunci, suka ɗauko zunubai. Mun aka ce zunubi, shirka ma zunubi ne,
amma madarij ne, ma'ana suka ɗauko ma'asi laifuffukan da suke ba su kai shirka ba sai suka kafurta iyayenmu da su alaysa kadhalik. da yawa an ga karanta littafin bayanu birri shaitaniyyati allati ahadatha an-nasu fi abwab millati muhammadiyya da Sheikh Usman bin Fodio zaka iske wasu abubuwan ma da halal ne amma ya ce musu haram, abun da yake haram sai ce mashi mai shirka, a haka suka kafurta iyaye da kakanninmu. To dan menene waɗanda suke kafurta iyayen wasu yau ga mai irin 36 sana, lokacin da na kai shekara 33 ya rubuta wani littafi, to a cikin wannan zaka ga inda yake cewa yana ganin Allah ma ya bashi umarni cewa ya zo har ya tsaye da wannan jihadi da ya kira jihadi, afwan ya kira shi da jihadi ko muna ce masa rikici kawai, muna ce masa rikici ba kiransa jihadi. Lokacin ina primary idan aka ce rikici ne ba jihadi bane sahi nake ji, yana ce ba jihadi bane, to kuma lokacin da na balaga ni ma wannan ma balagtu ni sai na karanta sai na gane ashe hu ba jihadin bane, menene rikici ne. Allah ya yafe mana. Haka nan dan Muhammadu Bello shi ma ya faɗi kwatankwacin wannan a littafin sa Infaqul Mafur fi tarikh bilad at-Tukrur shafi na 57 cewa ubansa yana ganin Allah. Ubansa Allah yayi shiga yayi hadara, an yi mai ya samu mukashafa, ya samu muayana, ya samu mushahada da yawa wannan madaris din da ake kaiwa zuwa ga mafin masulun fa masun mawasilu duk Sheikh Usman bin Fodio ya samu wannan a ta ɗansa Muhammad Bello. Mafarin rikicinsa da sarakunan ƙasar Hausa wanda suka kira da jihadi, wanda shine dama ake so a zo ko lalakalli mun yi abin da ake ce madajiya. Dalilai ƙwarara sun tabbatar da ba addinin musulunci ya sanya Sheikh Usman bin Fodio rikici da sarakunan gobe ba sam. Ba abun mamaki ba ne ko wani abun kaito don an samu sarakuna kafa kai mu hoto mara kyau. Ni ma dan midiya ne, yi min hoto gangariya mai kyau sosai. Kada sai na bude baki ka dauke ni na rihe idanu. Mun gane. Don haka kada a ci malaman kasar Hausa sun mai hassada. A'a, a Laraba ma akwai hassada. Akwai saboda ɗabi'a ce ta ɗan adam. Mun gane wannan? So a tsakankanin malamai tun na zamanin tabi'ai har izuwa yanzu akwai wannan matsala din, so don haka suka bashi wannan damuwa din. In kana son ka ga wannan bayani filla ka je ka duba wannan littafi nasa Tanbihul Ikhwan ala Ahwal Sudan, fasalin karshe na manta ban saki lamba din ba, amma in ka duba fasalin karshe zaka ga wannan bayanin kamar yadda shi da kansa ya ce dan uwansa Abdullahi ya rubuta liyu'azzirna fi dhalika kullu man waqafa alayhi in kana min ahli al-insa, cewa duk wanda zai karanta tarihin jihadin mu a kasar Hausa ya ba mu uzuri in har shi mai adalci. To karkashin haka mu muke ba mu sarakunan mu da kuma ainihin malaman mu da mu kanmu mai uzuri, kuma mu karyata waɗanda suke mana ƙaryar da ba yiwuwar ɗan da yake na halas ya ci gaba da sauraron wannan ƙarya din kuma yana yarda da ita. Allah ya yassara. Sannan ka karanta Infaqul Maisur littafin ɗansa Muhammadu Bello, za ka ga wannan a cikin shafi na 98 cewa hassadan malamai ce ba addinin musulunci ba ne. In ƙara maimaitawa, hassadan malamai ce matsala ce ta malamai. Malamai ne suka ga ya ƙwace musu fada har an ba shi mafuti a lokacin tsohon sarki. Yau ga shi a lomanin zaman sabon sarki yana ci gaba da ƙara bunƙasa, za su ba shi matsala ko ba za su ba shi matsala ba. Ka je duk wani gidan ilimi na addinin musulunci a Najeriya ka je ka iske rikicin da ke tsakaninsu da sauran malamai. Allah ya sa mun gane wannan. Ban cire ma kowane gida ba, dole ne a samu irin wannan dama. To wannan shi ya ziga cewa ya zo yana tara mutane a ƙasa, zai haifar da fitina, zai haifar da rikici, da haka bai kamata a bar shi ba, kamata yi a dakilar da shi. Shi kuma ya ji bai zai iya ba tunda yana ganin ya tara mutanen da sun kai 5,000. Da haka shi kuma sai ya ja sai ya koma gefe, da ƙarshe abin da ya faru. Alaƙar shehu da addinin musuluncin ƙasar Hausa ya jama'a, kamar yadda muke ƙoƙarin goge wannan abu da ake ƙoƙarin jingina shi ga ainihin al'umma ta ainihin Hausa cewa Fulani su suka ainihin musuluntar da Bahaushe, su suka koya mai a ainihin addinin musulunci, ta yadda za ka iske waƙoƙi da yawa sun yadu a ƙasar Hausa cewa Sheikh Usman bin Fodio haske ne
da ya zo ya haskaka wannan ƙasa ta mu ta ƙasar Hausa, kuma ya haskaka al'ummar mu ta Hausa ta yadda waɗanda suke intisabi zuwa gare sa suke jin cewa suna da wata falala ta musamman a kanmu, suna jin za su iya gaya mana magana wadda take kamar gorantawa gare mu. Za mu ba su martani, mu amsa musu wannan mafarki da suke na cewa su suka ainihin musulantar da Bahaushe kuma suka koyar da shi ilimin addinin musulunci. Shehu ya kawo wa Hausawa. Ya jama'a, idan na yi wannan rubutun ni kadai a ɗakina, babu wanda zai kalubalance ni. A yau gani gaban ku duka, ku nuna mun abu ƙwara ɗaya tallin tal a ƙasar Hausa wanda yake na ci gaba a addinin musulunci wanda Sheikh Usman bin Fodiyo ya kawo Bahaushe. In yi shirin minti biyu a ɗan yi tunani, ko in ci gaba kawai babu bukata. Shi malamin wa'azi ne shehu, ya iske su, ma'ana ya iske mu Hausawa da littafan da muke addinin musulunci da su, kuma ya gama ya tafi ya bar su. Shehu ya iske mu Hausawa da littattafan addinin mu na musulunci wanda muke koyan ta Allah subhanahu wa ta'ala da su, muke koyan alwala, muke koyan tsarki zuwa alwala, zuwa sallah, zuwa azumi, zuwa zakka, zuwa hajji da su. Babu wani littafi kwara ɗaya da Bahaushe ya addinanci addinin musulunci da shi a yau da Sheikh Usman bin Fodiyo ya rubuta. Idan akwai na kalubalanci din Najeriya, ba wai nan Kano ba, din Najeriya a kawo mini. Ni da nake magana gangare Bahaushe ne wa walidin wa mawalada. Sheikh Usman bin Fodiyo bai da alfarma ta ilimin addini ni a kaina. Babu, ban koyi ko sa takalmi a littafin Sheikh Usman bin Fodiyo ba. Na koyi tsarki ne daga littafanmu na qawaidi, afwan akhariri, iziya, risala, ismawi, zuwa muktasar, haka je ga mudawwanatul kubra. Babu wani littafi kwara ɗaya na Sheikh Usman bin Fodiyo. Hasali littafin da dukkanin wani wanda ya rayu kasar Hausa dole ne, komin yanda ya zo daga baya ya canza, dole ne ya gode, shine littafin qawaidi, wanda daga baya aka zo aka aje shi aka ce saboda yan matsatsalu na aqida. Ko waye rubuta littafin qawaidi da kowa ya fara karatun addini da shi? Qala shehu al-faqih masanin fiqh al-imam shugaba ju'ila fara'il salati, ya sanya farillat. Littafin wane ne? Da yawa malaman mu suna gaya mana wai tawali'u ne ya sanya wa'annan malaman babu sunayensu a cikin wa'annan littafai. Wai zamatul abdu, yayin da bawa ya mutu, wa ma ila zalika. Wannan littafin duk za ga an tattara sunayensu. Suwa suka rubuta su ya jama'a? In aka tashi karantar da mu tarihi sai a ce wai tawali'u, ikhlasi ne ya sanya wai duk suka tira sunayen, sai da aka ce me qala shehu. To man waye shi? Ai ko wasiƙa in ka yadda da kanka kai zaka rubuta sai ka ce wane ne dan wane, kuma ga adireshi na da sa hannuna, ko ba haka bane? Yanzu ma har da lambar waya. Wasiƙa, bare wasiƙar addinin musulunci, sako kake isowa ga al'ummar musulmi. Ai ba shi cikin tawali'u ka cire sunanka a cikin abin da ka rubuta na addinin musulmi. Sun kone wasu, sun zuba wasu kwata, an binne wasu, an rufe mana ilimi. Wayannan da suka rage su ne aka goge sunayensu saboda ƴaƴan Hausa irinmu in suka taso za su ce a'a ya aka yaƙe su, aka ce maguzawa ne bayan suna da wannan littafin da suka rubuta addinin musulunci. Ba ma guje zai rubuta littafin addini ne ya jama'a? Aka cire sunayen saboda me? Saboda kan ma ku gane iyayenku suna da asara ta addinin musulunci. Aka ce kala shehu al-faqih masanin fiqh al-imam shugaba ju'ila fara'il salat, wai shine ma ju'ila, shine ma ya sanya min farillan sallah. Wa 15 ne ko awwal ma na farko da kulul waqt, cikin lokaci. Wallahu ta'ala alam wa musta. Dan haka ni da nake magana sai bai da wata falala ta addinin musulunci a kaina. Ina faɗan wannan da dukkanin izza da dukkanin karfafa. Wallahi ko takalmi ban iya sawa ta littafin Sheikh Usman bin Fodiyo ba. Sheikh Usman bin Fodiyo na karanta littafin shi ta babin abun da ya shafi mu'amalat na rayuwa, kuma ya yi rubutu masu kyau. Allah ya saka masa da alkhairi.
babin nasihohi ne da kullum yana da su Allah ya saka mai alkhairi, amma ta babin addinin musulunci ya iske bahaushe da addinin sa ne bai da wani abu da zai nuna ba bahaushe wanda yake babu shi a kasar Hausa. Allah ya yafe mana, Allah ya yafe musu gaba daya. Dan haka na faɗa da manyan baki, in ka duba wannan makala tawa shi babu wani littafi addini na koyon kadaita Allah ko na ibada ko na mu'amala da bahaushe ya karu da shi ta bangaren dan bojo. Ya jama'a, don Allah in akwai wanda ya taba koyan tsarki ko alwala ko sallah ko hajji ko zakka a nan cikin zauren nan daga littafin Sheikh Usman bin Fodio, don Allah kada ya ci amana ta ya daga hannu ya ce shi daga nan ya koya. Lokaci yayi na kare insha Allah. Dan haka a ta sashen addinin musulunci Sheikh Usman bin Fodio bai kawo bahaushe komi ba, hasali ya ba bahaushe matsala ne ta inda ya rinka kwasa almajiransa, ba zan ce shi ba tunda ni ban ji an rubuta da kansa ba, amma almajiransa da ɗansa Muhammadu Bello muna da bakin tarihinsu, sun kwashi littattafanmu sun rushe mana jami'a ta 'yan doto, sun kashe mana malamai saboda kadai an koru waɗanda suke da ra'ayin jihadi a cikin jami'a, cewa su suna bin fahimta ta dan Fodio ne, don haka aka kore su. Wannan dalilin ya sanya Bello ya yi sirdi bisa umarnin mahaifinsa akan ya zo 'yan doto. Da ya zo 'yan doto ya buƙaci malaman 'yan doto su fito waje su zo su yi muƙabala da shi, su kuma sun raina shi ta ya za a yi kamar su a ce shi ne zai buƙaci su hito, ba shi ne zai shiga akan ya zo wajensu ba. Don haka suka ce ba za su hito ba. Akan wannan Muhammadu Bello ya rushe 'yan doto ya kashe malaman da ke ciki. Allah sa mun gane wannan magana tana nan cikin Infaqul Maithur fi tarikh bilad al-Tukrur, ya faɗa da kansa dangane da yakin da suka yi na ainihin 'yan doto. Sannan malam sojojin jihadi na Sheikh Usman bin Fodio sun rinka kwasan littattafan ilimi na ƙasar Hausa na addinin musulunci, suna watsi da su a cikin kwatoci, suna ƙona su, suna lalata su. Wannan tarihi ya tabbatar da haka. Muhammad al-Amin al-Kanemi ya faɗa a cikin wasiƙar da ya rubuta ma Sheikh Usman bin Fodio cewa dan menene almajiranka suke kwasan littattafan ilimin addinin musulunci na 'yan ƙasa, suna watsi da su a kwatoci, suna watsi da su akan tituna, bayan a cikin waɗannan littattafan akwai ayoyin alkur'ani, akwai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana son ka ga wannan wasiƙa uryanan miryanan ganin annabin tsohuwa, ka je ka duba thaqafatul arabiyyah fi Najeriya shafi na 500 da komai ba, ya zo ne kawai don rikita don rushe ainihin addinin musulunci bahaushe da neman ainihin sarauta, kamar yadda shi Abdullahi kansa ya faɗa lokacin da ya zo Kano, zai je hajji ya biyo Kano, ya zo ya iske ta'addanci da bannar da sojojin Fulani suke yi a garin Kano, da bala'in wulakanci irin kwatankwacin irin abin da ake mana yanzu. Ya zauna ya yi kuka saboda ni a guri na Abdullahi Gondo yana daga cikin mafiya adalcin mutane a gidan Dan Fodio. Allah ya sanya malami ne, kuma Allah ya sanya gaskiya a bakinsa a wani lokaci. Haka cewa dan adam 100% yana da gaskiya, amma Allah ya keɓance sa a tsakankanin su. Shi dai kam zaka iske maganganu da adalci a cikin maganganun su. Allah ya gafarta mana, ya gafarta musu gaba daya. Naga bai gabatarwa ya miƙe, da na san zai dakatar da ni ne, kuma dama na ci lokaci. Ina mai godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sanya na halarci wannan taro a karan farko. Kusan na ji gabatarwa daga shugaba. Wannan kungiya an samar da ita kusan shekaru, gaskiya ban san da ita ba. Kusan a kwana-kwanan nan ko a wannan dandatsin ne muka samu tashabuki da ainihin shugaba saboda dalilin abubuwan da suke ta ainihin faruwa, kuma wulakance-wulakance da tozarce-tozarce suna ta ainihin karuwa ma al'ummar Hausa. Hatta kai wasu na ma da awar bayan mun ba su gida, mun ba su abinci, mun ba su sutura, mun ba su muhalli, kuma mun haƙura da su a cikin gidanmu, kuma su dawo su ce mu ba mu ma kwata-kwata ba mu ma ba ma a same mu ma. Don haka mu muna nan, kuma mun ansa, kuma za mu ci gaba da ansawa da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma da wannan gaban ne nake jan hankali da nasiha
ga mu saboda wasu maganganu da nake gani wasu daga cikin yara za mu ce musu da ni ma yaran ne amma dai na girme su insha Allah suna zalla ta ainihin kabila wannan hamasa ta jini suna ɗiba su suna maganganun da ba su dace da shari'a ba mu sani Allah ya daga al'ummar Hausa da musulunci wallahi da babu musulunci Bahaushe ba zai je ko ina ba na gaya muku wannan da dukkanin karfafawa irin maganar da Umar ya faɗa ya ce Allah ya karfafe mu ne da musulunci idan daban da musulunci wallahi ba za ka san balarabin ba ma balarabe zai zama kamar baturki ko bacani shi ko ma wani abu nan can da ba ruwanka da shi amma albarkacin musulunci yau gashi muna karanta littattafansu muna son ma mu iya yaran su don haka Bahaushe Allah ya daga shi da addini ne don haka kada mu yi wasa da addinin musulunci kada mu fifita yare kada mu fifita kabila akan ainihin addinin mu na musulunci kada mu kuskura duk yanda za a kada a je a juya ya zama addinin ka gaba kada ka kuskura hamasa ta addini ta kabila ta sanya ka fifita Hausa akan addinin musulunci shine ra'asul amr shine gaba shine oga at the top duk abin da zai biyo baya za a biyo shi ne kawai dai bisa babin ba kai ainihin kariya da kuma kasancewar kai duk da cewa kasancewar kai fa a matsayin ka na Bahaushe kuma ka tabbatar da cewa kai Bahaushe din ne addini ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa laysa min rajulin da'a li ghairi abihi wa huwa ya'lamu illa kafa babu wanda zai da'awar kasancewarsa dan wani da ba ubansa ba kuma yana sani face sai ya kafirta wannan malaman sharhi sun ba da bayanin cewa hatta wanda ya da'awar kasancewarsa dan wata kabila wanda ba tashi ba shi ma ya shiga cikin kafirci dan haka kaka kuskura kana Bahaushe a ce ina Hausawa ka noki to kai wane ne daga lokacin da aka ce babu Hausawa dole ne a tattare ku a shigar da ku cikin me Fulani ko me ko bare bari ko wasu to kun yi da'awar uban wasu dan ku ba 'ya'yansu bane dan haka kasancewar ka kace kai Bahaushe ne addini subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wannan da na faɗa mai magana ba mubarak mutawakkil mubarak mafalla insha Allah ta'ala da karamar hukumar Funtuwa jihar Katsina Najeriya assalamu alaikum Allah ya saka rani
sunana Shafi'u Wanu Malaiko daga Nasarawa Shafi'u Local Government. Na zo a matsayin wakili na wannan kungiya mai albarka, kungiyar Hausawan Najeriya. Da farko yana miƙa sabon gaisuwa ta ga al'umman da ke saurare na a yanzu da ma wanda suke kallon mu a media da kuma makamantansu. Kuma ina miƙa sabon gaisuwa ta ga 'yan uwana musulmai da kiristocin mu Hausawa da maguzawan mu Hausawa, dukkanin mu 'yan uwan juna ne ba bambanci. Abu na farko shine so da dama idan aka yi maganan Hausa sukan tafi cewa Hausa addini ne ma ba kabila ba. Domin kuwa so da dama idan mutum ya musulunta ya fara sa 'yan uwan shi sai su ce ya koma Bahaushe. Domin kuwa muna tare da kabilu kala daban-daban, akwai Gwarawa, akwai Agato, akwai gasunan wanda muke tare da su. A gabana akwai wata 'yar Agato za ta zubar da bola, sai 'yar uwarta 'yar Agatun ta ce ka je wannan yaran Hausa marasa kunya, za ki zo muna da shari'a nan wurin. Wai me ya faru shine ta sa atamfa da dan kwali da hijabi irin da Hausa suke sawa, shine ta kira ta da me Bahaushiya, ta zage ta. Kuma alhali ni na san mahaifin yarinyar nan mutumi na ne, kuma shi kabila su ne. Abu na biyu kuma mai martaba sarkin Hausa da yaren mazauna gari da yaren gari. To ƙarshe sai aka zo aka kira sarkin Hausa Zakara Alhaji Zakariya, Allah ya ƙara mashi daraja. Sai aka kira shi, sai ke ga mun cewa da aka kira shi ya zo duba ya ga yaran dukkaninsu ya san uwayensu, ya san bambancin yaren iyayensu. Amma me ke faruwa shine yaren iyayensu musulmai ne, kuma sun kwantu da ɗabi'a irin ta malam Bahaushe. Saboda haka ana faɗa da su sai a ce ana faɗa da Hausawa ne. So mu Hausawa Allah ya muna daraja, ya muna ɗaukaka, ya muna kuma girma na musamman wanda ya zama dole mu roke shi. Domin kuwa Hausawa sun ce babba juji ne. So Allah ya yi ma ƙasar Hausa da ƙabilu kala daban-daban, duk wanda ya shiga musulunci ko kuma iya yaren Hausa ya an gan shi Bahaushe ake kiransa. So idan ba irin wannan maudu'i da wannan mu'amala ta zamantakewa ta haɗin kan al'umma Hausawa ba, babu ranar da za mu yi tantance kanmu, mu san mu suwaye ne, mu san daga ina muka fito. Abu na uku shine a yau a ce Allah ya ma wani Bahaushe daraja, ya masa ɗaukaka, ya kai shi matakin shugaban ƙasa. Idan da za a ce mashi ya gano 'yan uwan shi Hausawa ya ba su mukamai na ministoci ko waɗansu matsayi directors a federal government, so bai san suwaye zalalabo ba. Saboda me bai taba zama na mitin ba na daga da 'yan uwan shi Hausawa da suke bambancin jihohi mabambanta ba. Ballantana ya san cewa ai wani da mu asalin shi Bahaushe ne. Kowa yana sa riga irin ta malam Bahaushe, kowa kuma ya iya Hausa. Saboda haka zai yayi mu da makiyansa da waɗanda suke son su duka ya kawo ya aza a karkashin shi, karshe su zalunce shi ko su kashe shi. So wannan haɗin kai shine abu mafi dacewa, mafi muhimmancin da ya kamata a ce Hausawa mun zagi dan tsaye mun yi. Kuma idan babu irin wannan haɗin kai a jihar ku, a state naku, sai ku zo ku zaɓi mutumin da ba Bahaushe ba, saboda yana musulmi kuma yana sa kalar sutura ku. Bayan ya zama gwamna ya tashi da kwamishinoni, shi ya san 'yan uwan shi saboda suna mitin tare da su, ya san 'yan uwan shi na ƙananan hukumomi kala daban-daban, ya san ko su suwaye ne. In ya tashi haɗawa sai ya ɗauko mutumin da ke daji ƙauye wanda kuna ganin shi ya gama makaranta ba ku san ma me alaƙa shi da gwamnati, sai ka ji an ce an bashi wani apuntar mai tsoka. Saboda me? Saboda akwai alaƙa irin ta ƙabila, ta haƙƙi na ƙabilanci da suke da shi. Wannan ba za mu gane ba matukar ba muna zama irin haka ba, muna wayarwa da kanmu juna, muna wayarwa da kanmu kai, kuma muna sanin junanmu ba, daga matakin ƙasa har zuwa na jihohi har zuwa na ƙananan hukumomi da sauransu. Ta haka ne kawai zai sa a ce yau mun tura mota ta tashi. Saboda haka a ministocin da aka naɗa a gwamnatin da ta gabata, waye ne Bahaushe? Babu. A gwamnatin jihar ku da aka da yayi da kuka zaɓe shi ya zama gwamna, da kujera nawa aka baku, ku je ku binciki tarihinsu, ku binciki asalinsu. Ku guda nawa ne a cikin gwamnatin? Babu. To amma idan an tashi 'ya'yanku ne 'yan farautin siyasa, su ne za su ɗauki adduna tura suna kakkashe 'yan uwansu. So gaskiya har ga Allah wannan abu ne mai girman gaske wanda ya kamata dole mu Hausawa mu zage damtse, mu duba mai abin da ya dace. Iyayenmu kuma ya kamata su ma su duba su yi abin da ya dace don haɗin kan al'umma. Ya ce masu su dala su ɗebo masu tsumangi su kawo mashi dame guda, sai suka kawo mashi.
sai ya ce a nemo igiya ɗaya a ɗaure su. Da aka nemo igiya ɗaya aka ɗaure wannan damman sai ya kira babban yaron sai ya ce karya masa wannan tsumagin ya kasa, mabi da mabi duka suka kasa. Amma ya ce su tsinke wannan igiyar suka tsinke sai ce to a karya su kowa kama sai ɓaɓɓalla. Ƙarshe suka gama ɓalla su duk yawan suka faɗi suka kama da su. Sai ce kun san abin da nake so in sanar da ku wannan igiyar da ta haɗa igiyar abin nan wannan tsumagin da kuke gani shi yasa gaba ɗaya ko da za ku taru ba ku karya su ba. Amma duk radda kuka haka kuma idan kuka haɗa kai kuka zama abu ɗaya babu wani daga waje da isa ya zo ya ci mutuncin ku ko ya karya ku. To amma idan kuka rarrabu babu wanda ya damu da nashi, kowa yana ganin cewa idan ya samu yan kudin da zai sa aljihun shi ya yi biyan bukatar gidansa shi ya isa da kansa, saboda haka kowa ma ya ji da kansa. In jifa ta wuce kaina ta fada kan kowa. So irin wannan abun ne ya haifar mana da problem da muka fuskanci kanmu a ciki, wanda ba zan manta ba a rikicin da ya faru a 1804 wanda shi sarki Muhammadu Yunfa na wannan zamani daga Malam Umar Bawa Jangwarzo, Allah ya ji kansu da rahama. Wato a wannan rikici da ya faru shi akwai takardar da ya turo ma sarki Muhammadu Rumfa na jihar Kano, ya tura wa sarkin Zaria, ya tura wa sarkin sauransu. A wannan zamani yake kiran su har sun yi zama akan cewa to mutanen nan fa ya ce musu mutanen nan fa da ke zaune a tare da mu fa abin da suke shirya muna a ƙasar nan ba mai kyau bane. Me ya faru? Abin da ya hana zaman yayi kai shine sarkin Zazzau na wannan zamani shine ya ce shi wannan matsala ce tsakaninsa da makiyayan yankinsa, tsakaninsa da iyayensa dan fudu akwai mutunci saboda haka ba ruwansa. So wannan zama nasu bai kai ba. To amma su da Allah ya taimake shi ya rubuta takardar gayyata zuwa ga Fulanin Futa Toro, ya rubuta takardar gayyata zuwa ga Fulanin Mali, su ne wanda a yanzu suke sarautar Zaria wanda ake kira suna Mallawa, wanda wani Musa wanda suka yaƙi masarautar wannan Zaria a wannan zamani ana ce masa Musa ko waye ne ya manta sunan lakanin da shi. To wannan Musan su Mallawa da suka yi sansani a gefen garin Zaria. Sauran da aka gayyato su duka suka yi sansani a gefen gari. A lokacin da tutocin jihadin ya tashi rabawa, shi sarkin Zaria da ya ce shi ba ruwansa, ƙarshe ranar babbar sallah, ranar farin cikin kowane musulmi a duniya, wannan rana ce mutanen in jihadin nan su Musa suka karɓo tuta daga wurin Shehu Usman suka farmaki Zaria. Sarkin Zaria na wannan lokaci yana ba da sallah dan shine sarki kuma shine limani. Yana kan ba mutanen shi sallah aka farmake shi aka kore shi ba a bar shi ba har zuba a bakin zuba sai suka shafe kusan wata 3 suna yaki. Ya je kofar zuba an kuma sa an ki bude mashi. Daga nan bayan ya yi nasarar sun abin nan ya bar nan wurin ma ya matsa can saboda akwai su ƙauyuka da suke da suna wanda yanzu tarihin su suna abin da yake sunayen garuruwan ya dan dishe. To ya matsa daga nan ya je wani garin kuma ya bubba ba bude mashi ba, ya tsaya nan ma suka shafe lokaci suna yaki. Da suka shafe wannan lokaci suna yaki ya samu ya kore wannan Fulanin da suka kai yawon warshi farmaki in jihadi, ya juya kuma ya shiga garin dan garin yana karkashin daular Gimbiya Amina. Sai ya juya shi da mutunci, sai ya duba ya ce duk da yake duk irin mutuncin da suka mashi ya ce ya yafe musu. Wannan mayakansa har suka so su juya masa ba a wannan lokaci bayan ya juya zuwa Suleja. A Suleja ma ya dan sha fama a wurin kafin ya shiga auro, a dalilin da yasa ake kiran masarautar Zazzan Suleja a wannan zamanin kenan. So wannan yaƙe-yaƙe da ya faru babu abin da ya haifar mana da wannan matsala, ya haifar mana da wannan ciwon kai face rashin haɗin kan al'umma Hausawa na wannan zamani, iyayenmu da suka gabata. Sai ya zamana an gama da sarkin Gobir Muhammadu Yunfa, an zo an diro ma sarkin Kano Muhammadu Rumfa wanda aka zo aka kashe shi a wani ƙauye. So waɗannan abubuwa da suka faru, wannan abubuwa ne waɗanda suke na takaici na ban haushi, kuma har aka zo suka shi Muhammadu wanda yake suna Usman bin Fodio ya tura ɗalibansa zuwa jami'ar Dan Fodio kamar jami'ar Indoto kamar yadda Alaga Tamani ke faɗa. Okay, to Muhammadu Awali ko? Yawa Muhammadu Awali. To kamar yadda gyara Muhammadu Awali. To kamar yadda wannan abu ya faru a wannan lokaci, to sai ya tura ɗalibansa da sunan su zo ƙarin karatu dan leƙen asiri a jami'atul Indoto.
su kuma malaman jami'a suka ce ba za su karbe shi ba saboda abin da ya yi ma Muhammadu Yumfa ba abu bane mai kyau wanda kuma musulunci bai da shi ba. Wannan abun yana daga cikin cewa ya turo su Muhammadu Bello akan cewa to yanzu abin da za a yi shine ya zo shi su zo sasanta ko kuma shi Shehu Usman ya zo da kai shi. Sai suka ce ba su da bukatar ganin shehu ko duniya ko lahira. To wannan abun yana daga cikin abin da ya bakanta musu, wanda suka tada tagajin yaƙi suka zo suka fatattake makarantar kamar yadda Professor Bunza yake faɗa cewa an kashe malaman addini mahadata Qur'ani sama da 100 a wannan wurin, wanda wannan abu kuma duka Hausawa ne aka yi ma wannan tanadi. To wannan abubuwa duka sun zo sun faru, waƙiƙoƙi sun faru sun zo sun wuce, kuma an mulki Hausawa mulki na